Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. So, a bidiyon mu na yau za mu koya muku yadda za ka samu naira 100 a duk sati a kowanne irin layi da kake amfani da shi. So da farko za mu ije muku link ɗin wannan application a cikin description na bidiyo. Idan na ce description na bidiyo ina nufin misali idan ka shigo kamar bidiyon nan misali, to idan ka buɗe shi haka kana kallon shi, to sai ka taɓa wannan ƙasa, to wannan wurin da aka sa subscribe for more ɗin, to za ka ga link ɗin bidiyon a wurin. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan channel mai albarka domin samun bidiyoyi masu ƙayatarwa. So mu je mu fara bidiyon ko. Bayan ka sauke application ɗin ka yi register kamar yadda aka saba yin register a kowane application, ka ciccike duk wasu bayanai da suka baka ka ciccike, so sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Misali gashi nan kana buɗe shi, idan farkon shigowan ka ne a rana, to zai nuno maka haka, sai ka danna OK. Kana danna OK sai ka dan jira shi kaɗan, kana jiran sa kaɗan zai nuno maka kai wasu claim. Za ka na taɓa wannan hoton ATM da hoton box ɗin nan da suke tahowa, so kana taɓa su suna wucewa, to duk wanda ka taɓa gashi nan. So yanzu kun ga na ci naira 12, to idan ya kasance wani lokacin za ka iya samun naira 17, wani lokacin naira 10 kaza, kawai dai duk lokacin da ka yi za ka ga wani lokacin ka ci sa'a kayan winning wasu kuɗaɗe masu ɗan kauri. To sai gobe zan sake yi irin wannan, idan wata rana ta sake shiga, so sai in sake yi. Hakan zai sa na ta sake samun wasu kuɗaɗen har kuɗi na ya kai 100, kuma da zarar ya kai naira 100 au naira 50, da zarar kuɗin ya kai naira 50 zan iya fitar da shi. So yanda za ka yi ka abin nan kenan. Sannan kuma yanda za ka fitar ɗin, idan ka zo ka wurin nan ɗin, idan ka zo ka nan ka taɓa, so misali idan za ka yi withdraw, idan ka zo ka taɓa wurin airtime, to sai ka sa number da kake so ka yi withdraw ɗin ana. Kana sa number gashi nan, sai ka taɓa irin line Glo ne, MTN ne ko Etisalat ko Airtel, sai ka saka adadin kuɗin da kake so ka cire daga kan naira 50 ne mafi ƙaranci. So sai ka saka misali mu yanzu muna da naira 80 a ciki, to sai mu sa naira 50 saboda 80 ba za ta fita ba. So sai ka sa, kana sawa sai ka danna misali muka danna 50, to zai nuna maka cewa gashi ba ka da kuɗi a sauran wurare, amma sai ka danna wannan wuri. Kana danna nan zai nuna maka kai paying, so kawai kana dannawa za su cire kuɗin daga cikin nan, sai su tura ma shi zuwa sim ɗinka. Wannan hanyar ita ce ta cire kuɗi. Mun gode, sai anjima. Kun gama tarawa ya kai 100, ko a hakan ma za ka iya cire shi, sai ka zo ka zaɓa abin da kake so. So mu misali yanzu idan za ka cire sai ka zo ka danna nan, kana zuwa nan zai nuno maka layukanka da sauransu da sauran bayanai a kai. So sai ka taɓa naira 50, idan 50 za ka cire, idan 100 za ka cire sai ka taɓa 100. Idan ka tara kuma da yawa ya kai 1000 ko 10,000 ko abin da ya shafa haka, sai ka taɓa, to sai ka danna misali idan 50 za ka cire, sai ka danna, sai ka yi open use cashback. Ka gani muna da 70 a kai, zai fita yanzu 50 za ta fita, muna da sauran abin nan. To sai ka danna, kana danna OK, to shi kenan zai tafi zuwa account ɗinka. Amma yanzu ba pay ɗin za mu ba. Ku kasance da mu a cikin channel ɗin nan domin samun shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa. Mun gode.